gaishe da dan gwarai zakin fama Alhaji Aminu gwamnati gwani. Ku bani tambarin mutumin gwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Alhaji mutumin gwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. To ya bismillah tabaraka ya sarki na kamar hikima da basira na wake gwani na Alhaji Aminu dan kwarai kake sanni gwani na kaga na kwarai makiyanka ba za su ishe ka ba. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Alhaji Aminu kai ne wa da shan Allah ne. Alhaji Aminu gwamnati mutum na mutane. Bai dubin alkhairi kuma shi bai kyamar mutane. Na gaida gwani na dan kwarai makiyanka ba za su gani ka ba. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Sake adama sarki kuma ogan kowa. Alhaji Aminu gwamnati ka azamto kai nawa. Bishan lillahi babu wanda zai tonewa. Lallai ta'aziyya a gurin mama da baba. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Allah sarki Hajiya mama Aisha. Roƙon da nake yi alkaira ma kabarinki. Ruwan alkausara mama Allah baki kisha. Baba Alhaji Musa rahmar Allah ta ishe ka. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Hajiya Aina san a gaida mama. Dole in miki gaisuwa dan kekin zamto mama. Dole ne baki dan ganin kyautar ki ta girma. Niwar mata kike Hajiya Aina uwar gidan oga. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Alhaji Tukur Yusuf Ratanawa. Naga akwai amana kai da Alhaji Aminu nawa. Sakon ban girma a gare ka nake aikowa. Yan nazari ya buza ni sunana. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Alhaji Usman sarki dole in maka gaisuwa. Dattijan kirki dole ne in yi maka gaisuwa. Mutumin kirki ne na kwarai mai kyamar kowa. Yau zane ne yan nazari mai wake. Gaishe da dan kwarai zakin fama Alhaji Aminu gwamnati gwani. Alhaji Aminu gwamnati gwani. Alhaji Aminu gwamnati gwani. Gaishe da dan kwarai zakin fama Alhaji Aminu gwamnati gwani. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Shugaban yaƙi na kowa. Alhaji Ali kai ma dole in maka gaisuwa. Alhaji Aminu kashe naira ina maka gaisuwa. Naga akwai amana ku da Alhaji Aminu nawa. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Alhaji Aminu gwamnati nawa. Dole in muku gaisuwa dan ku kun zamto kai nawa. Bishan lillahi babu wanda zai tonewa. Allah gara daga ka da arziki kuma mai gidana. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa badana raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Kamar da Zainabu gaisuwa ƴaƴa gun mai gida. Sumayya da Fatima gaisuwa ƴaƴa gun mai gida. Amir da Amira gaisuwa ƴaƴa gun mai gida. Yusuf da Khadija gaisuwa ƴaƴa gun mai gidana. Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa
ishe ka ba. Sultan da jidda gaisuwa ƴaƴa gun mai gida. Sai na ce Abubakar shi ma ɗa ne gun mai gida. Alsa albarka a rayuwar kuɗi a gun mai gida. Kun gida can baba Alhaji Aminu na. Mun ga da Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa ɓada na raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Gaisuwa ga ƴan uwa na Alhaji Aminu nawa. Alhaji Bishir dole ne na yi maka gaisuwa. Alhaji Bike kai ma ina maka gaisuwa. Alhaji Majida kai ma ina maka gaisuwa. Alhaji Muhammad kai ma ina maka gaisuwa. Alhaji Umar kai ma ina maka gaisuwa. Alhaji Dairu kai ma ina maka gaisuwa. Hajiya Barira ke ma ina miki gaisuwa. Hajiya Binta ke ma ina miki gaisuwa. Yawa mai gida dole ne na yi muku gaisuwa ta. Kun ga da Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa ɓada na raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Ka wuce kai nisa makiyanka ka masarata. Ko ka ja sun ja su ne kuma za su jigata. Duka mai maka hasada wannan shi za ya jigata. Gwamnati ma kisan kuɗi sai mulki kirarin mai gidana. Kun ga da Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa ɓada na raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Sunan mai waƙar Yahuza ƴan nazari. Alhaji Aminu mutum ne mai alkhairi. Ka kira ni na zo ni ma kamun alkhairi. Ka kyamar kowa shi yasa na yi maka baituka na. Kun ga da Alhaji mutumin kwarai Aminu gwamnati mai farin hali. Sawun giwa ɓada na raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Sawun giwa ɓada na raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Sawun giwa ɓada na raƙumi makiyanka ba za su ishe ka ba. Gaishe da dan kwarai zakin fama Alhaji Aminu gwamnati gwani. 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 Alhaji Aminu gwamnati gwani.